Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina wuni? An wuni lafiya, ya kike ya aiki? Lafiya ƙalau. Ko zan iya sanin sunan malamin? Sunana Abubakar Aliyu Lurwan, popularly known as Swags. Nice name. Malam zan iya sanin sana'arka? Sana'ata ga ta nan kin zo kin same ni a gurinta? Ɗan gwangwan kenan? Yawwa ni sana'ata ce harkar gwangwan. Masha Allah. Za ka iya faɗa wa al'umma irin ƙalubalen da ka taɓa fuskanta cikin wannan masana'antar taka? Gaskiya wannan sana'ar tamu tana da ƙalubale sosai yanda ya kamata. Saboda sau tari da yawa za a zo a kawo maka abu ka siya lafiya lau, daga baya kuma a zo a ce maka sato shi aka yi ko na wani ne aka ɗauko. Kuma daga cikin irin ƙalubalen da na fuskanta ni dama ba a nan na fara wannan sana'ar ba gaskiya. Na yi ta ne a Legas tsawon sama da shekaru kusan 10. Kuma daga ƙalubale ɗaya da na fuskanta babba a ciki har ƙirƙira fa na shiga akan wannan sana'ar. Kuma ban ji ba ban gani ba aka zo aka ce kayan nan na kaza ne aka tafi da mu. Okay. To zan iya sanin ƙaruwar da ka samu, ma'ana ci gaba a cikin wannan masana'antar taka? Gaskiya alhamdulillah wannan sana'a mun gode Allah saboda sana'a ce wadda take da rufin asiri. Duk da dai tana da tarin ƙalubale, idan har ka kiyaye sana'a ce wadda gaskiya za ka ci za ka sha har za ka iya taimakawa wani a ciki ma. Tunda ni dai kamar yanzu da ita nake ci da ita nake sha alhamdulillah. Kuma ina da wasu kadarori na ƙasa da na siya da ita da dai sauran abubuwa na rufin asiri haka. Okay. To yanzu idan ka zama shugaban 'yan gwangwan na jihar Kano gaba ɗaya, wani irin ci gaba za ka iya kawo wa al'umma a jihar Kano? To gaskiya ni ina gani yanzu da za a bani wani ɗan shugabanci kamar a ɓangaren wannan sana'a, ci gaban da zan iya kawowa shine na farko gaskiya zan fidda tsarika masu kyau haka, sakamakon sau da yawa wasu kayan da idan mutum zai siya dama ya riga ya sani kaya ne masu matsala, har ya kai ta kawo aka canfa sana'ar. Sau da yawa ake cewa wannan sana'ar duk ta ɓarayi ce, ake wa mutane dai kuɗin goro. To ni tsarin da zan iya kawo na ci gaba dai na farko gaskiya za a tsaftace sana'ar yanda ya kamata. Akwai kalar kayan da yawa da za mu yi wani akan kansu cewar duk wanda ya siya babu ruwanmu ko da hukuma sun kama shi ba abin da ya shafe mu a ciki. Sannan za mu yi gargaɗi da wannan kan cewar kada a riƙa siyan wannan kayan tsakani da Allah, tunda dama da kayan yawanci wasu ka san kayan da suka shafi hurumin na gwamnati ko wani abin da an ɗauko ka san cewar in ƙaramin yaro ne da waye ka san daga gida ya ɗauko su ya kawo. To duk irin wannan dai gaskiya makamantan irin haka za mu yi ƙoƙari a dakatar da irin wannan abun. Okay. To akwai yara ƙananu masu sha'awar irin wannan sana'ar naka, wani irin shawara za ka ba su? To gaskiya duk yaron da ya ce zai yi sana'a ce halattacciya, an ka bi ta yanda take ba za ka ba shi shawarar cewar kar yayi ba. Amma dai a ƙa'ida gaskiya ana son idan mutum zai wannan sabgar ya zamana cewa mutum ne wanda yana da hankali, ya mallaki hankalin kansa, sakamakon saboda irin haɗarurrukan da suke ciki. Na farko dai shawarar da za a baka shine za mu gaya maka kalar kayayyakin da ake siya da irin wajen wa'inda ya kamata ka siyi kaya da kuma wa'inda bai kamata ka siye su ba. Sannan kuma a gaya mai yanayin yanda kasuwar take tafiya, yanda zai siya da kuma yanda za a iya siya a gurinsa. Okay. To mun gode.